ta girma labbaiki bintin rasul gida ban kai na samu dama. Idan aka ce batulu ana fanfin biya ta girma labbaiki bintin rasul gida ban kai na samu dama. Jirka samu na hannu danni mana samu dama ko da ana yin ruwan sama ko rana kar da na koma in leka lungu da sako ina bida har in ta noma domin na samu batulu ta dafan kai na samu dama. Idan aka ce batulu ana fanfin biya ta girma labbaiki bintin rasul gida ban kai na samu dama. So idan har ya kai so tabbas hau kar zai sakar ma batulu nisan da nai miki ya wuce so kauna ta koma domin idan nai salatin abbanki ke ce ta biyu ma wallahi ni rai na bashi da amfani idan baki umma. Idan aka ce batulu ana fanfin biya ta girma labbaiki bintin rasul gida ban kai na samu dama. Ya uwar duniya da kiyama ba ku irin ki umma ya kuluwar koli cancan koli ba ku irin ki umma ke ce kike shimfidar wakiwar gaje wallahi umma kai jinnu wal insi dole su dafa kafar ta aki umma. Idan aka ce batulu ana fanfin biya ta girma labbaiki bintin rasul gida ban kai na samu dama. Ba a kwana a tashi a ce yau ba bukarin kumallo domin da ka tashi bacci ta fakkurin shi za ya bullo to sai da ta wuce duk wannan ko ina za ta bullo amma ga wanda ya ce labbaiki batulu umul a'imma. Idan aka ce batulu ana fanfin biya ta girma labbaiki bintin rasul gida ban kai na samu dama. Na faɗa na daɗa makiyin ki kwana rubu a bincike ma ƙaunar ki ko za ta je aljanna gida har ta kamama hurul in su baibaye ka komi kake so za su yi ma kayo dukkan abin da kake so babu mai tsangwama ma. Idan aka ce batulu ana fanfin biya ta girma labbaiki bintin rasul gida ban kai na samu dama. Na ji an ce da ka ce Fatima shi za a ce ma dan ka faɗo a halin manzo gabar ashabu ne ma to na faɗa labbaiki batulu kuma ku ce ma ku kira ni fegat idan har ta karɓe nisan ta akamama. Idan aka ce batulu ana fanfin biya ta girma labbaiki bintin rasul gida ban kai na samu dama. Ana fanfin biya ta girma labbaiki bintin rasul gida ban kai na samu dama. Kura sai an daka kafin ta zamo dawo sai a dama wuta a murhu ko sai an sa icce kafin ta kama. Idan kana son shiga aljanna anan zan tsokana ma ka ce kana son batulu da gaske anan ka samu dama. Idan aka ce batulu ana fanfin biya ta girma labbaiki bintin rasul gida ban kai na samu dama. Kamshi take yi batulu ita ko ba ta asa tilare idan ta gitto kamar kamshin aljanna kaje a jere domin ko kamshin jikinta kamar aljanna kaje a jere batulu ni ko a bacci ki taho minni ummul a'imma. Idan aka ce batulu ana fanfin biya ta girma labbaiki bintin rasul gida ban kai na samu dama. Mata za ka ce ka ba Fatima rai ba lokaci ma baka san da cewa a domin da kake ci sannan ka sha ba sannan ka samu yarda a gurin abban da malan na ce ma domin ko ita ce ummu abiha malan na faɗa ma. Idan aka ce batulu ana fanfin biya ta girma labbaiki bintin rasul gida ban kai na samu dama. Rabbi ne yayi zancen Fatima ya ne zanciyo dar Fatima man ahabba yace
sannan minan na kaunar ta ni na faɗa bani da kowa bayan ta kausar domin ko ita ce ummar ummata ummul a'imma. Idan aka ce batula ana fanufin biya ta girma labbaiki bintin rasulu gida kai na samu dama wacce kura idan ta taɓa ta rasulu zai karkaɗe ta balle a ce jini ya zuba malan nan za ka furta wasu sun ka samu dama sun je a gidanta har sun dage ta wa iyazu billahi tsinuwa nan har can kiyama. Idan aka ce batula ana fanufin biya ta girma labbaiki bintin rasulu gida kai na samu dama. Ya farin farare mai ƙara fari da izza a kullum ya jarumin jarumai mai jarinta da karfi a kullum ajiya ta Allah a ganka a barka kawai shine zama lauya wanda ya kai ni hanyar zuwa gidan ummul a'imma. Idan aka ce batula ana fanufin biya ta girma labbaiki bintin rasulu gida kai na samu dama. Ya karima azima mubaraka ummul a'imma ya rajiya ci mardiya muskini gida na ki umma kirke ki tarbe ni hannu bibiya ummul a'imma. MUHSIN ina kofa a gidanki gida fa umma. Idan aka ce batula ana fanufin biya ta girma labbaiki bintin rasulu gida kai na samu dama. Idan aka ce batula ana fanufin biya ta girma labbaiki bintin rasulu gida kai na samu dama. Idan aka ce batula ana fanufin biya ta girma labbaiki bintin rasulu gida kai na samu dama. Idan aka ce batula ana fanufin biya ta girma labbaiki bintin rasulu gida kai na samu dama.